Salamu alaikum. Alaikum salam. Wani an gaya. Wata Ka ce kai wai kudi ne. kasi da kudi na wani ruwa. Ai man jawo. Na wani ruwa. Kai ba wai man jawo ne. Asino kaset kan sai sai. Masalan kawai. I gonda India film, I gonda toys, I gonda zamsani film, I gonda zamsani hausani film. Ka ba su mu na man ciwon kai ba kai zan ba su man ciwon kai ba. So I gonda mu American movie, I gonda wani movie dai da sauransu. Mai kan nan wanda ke nan ganin kawai kake ci ba ko Su duka ke ne ce ka. amma ni dai har yanzu dai ban gana mai kan nan masu kyau wanda nake yi. American movie kamar wanne kake so? Ai na turawa na da yawa. Ina son na turawa to inda ya akwai turawa na da yawa. Na ga su amma wanga su ba wani na turawa akwai na turawa irin na turawa ne Kamar wanne? yawo ya fi kan nemo kaset da yawa amma inda hakan ga dai ban gane ya zan yi kwatanta maka da amma ya fi ka kaset da baka na turawa duka ke Wani turawa ba ba. to duba ka kawo Su da dama ba. Duka su kagan su. Hada da sami ne duka yana to yanzu da ban gani wanda nake so na kai kira mana sunan nan gani kamar na samu sunan sai na Baba in na gane ma kamar akwai da film da kake nema bari in ci ba. ya fi In dai na tamaka. Baba ka gan su. yawo na hada yanzu ba ku samu ba daidai ka yi kira mana sunan mu kuma idan kamar na yi sa su sunan sai na fi To ina da na turawa dai. Ina da blue film. yawo yanzu ka zo hanya Baba shi kake so? Ai tun da baba da kai magana da ka gama. bai shi faɗi sunan na yaro ba ta Baba shi ya sama roba ko? sai an sa ba saboda ka san kamar yawa mu ma mu waye ka Gaskiya ne tansi. Tansi dai. na biya wannan sauki ne Ka baba. sauki An sai da ma. ma na sai Allah ka ce baba. Amma su ba ji da kai kana son blue film baba. a ba komai ne mu ma mu je mu duba ya za mu kare da rayuwa na gode yawa Allah ya Baba za ka enjoy. na zai Za ka enjoy baba. Assalamu alaikum.